Bawan matar gwamna ganduje, zango da Ado Gwanja sun dawo Najeriya daga Niger. A safiyar jiya kafafen yaɗa labarai suka karaɗe da batun kamu da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ta'annati da dukiyar ƙasa ta EFCC ta yi ga uwar ɗakin gwamnan jihar Kano wato Hafsat Ganduje. Sai dai labarin na cike da kwangaba baya, domin ku da zarar wani labari ya fito na batun kamun, wani akasinsa zai fito daga gwamnatin da ke cin karo da wannan. Idan ba ku manta ba dai a kwanakin bayan labarai suka bayyana da ke nuna babban ɗan gwamnan jihar wato Abdulaziz Ganduje ya kai koki ga hukumar EFCC kan ta binciki mahaifiyarsa kan zargin almundahana da tarawa kanta dukiya ba bisa ka'ida ba, wanda dai shi ma aka musanta batun, inda aka bayyana a lokacin da ake wannan cece kuce ma ita tana ƙasa waje wajen murnar kammala karatun ɗanta Muhammad. Sai dai kwatsam aje sai aka ji cewa bayan kin amsa kiran da hukumar ta yi wa mata gwamna, jami'an hukumar sun yi ram da ita, inda sai bayan wasu awanni tana amsa tambayoyi kafin mijinta gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya je belinta, wanda an ga hotunan suna saukowa daga jirgi a safiyar ranar Talata, inda mata gwamnan ke lallaɓa da fuska. Kafin zuwa wannan labari an ji cewa shi mai karar wato Abdulaziz Ganduje tuni ya fice daga kasar. A cewar rahotannin ya bayyana ba zai dawo ba har sai mahaifinsa ya sauka daga mulki. Sai dai kuma hadimin gwamnan jihar Kano Abubakar Ibrahim Aminu a wata wallafa dai a shafinsa ya musanta labarin, inda ya bayyana cewa wani taro gwamnan ya halatta a Abuja tare da matarsa kuma sun dawo lafiya. Labarin da ya fi rinjaye shine hukumar ta kama matar gwamnan, amma an saki ta bisa matakin beli domin kasancewar bata da kariya irin wacce gwamna da shugaban kasa ke da ita. Idan ta kama shari'a za a iya yi da ita, in an kama ta da laifi kuma a yanke mata hukunci daidai da laifinta. Daga masana'antar Kannywood kuwa, masoyan Adam zango da Ado Gwanja ne suka cika da murna bayan dawowar su gida Najeriya daga kasar Niger bayan ibtila'in da ya faɗa musu na hatsari da suka yi. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, jaruman su zama tsarin ne yayin da motar da suke ciki ta yi awon gaba da wata mata da 'ya'yan da uku kuma suka ce gagarin kuna. Duk da kasancewar Adam zango ko Ado Gwanja ba ɗaya daga cikin su ne ke jan motar ba, kuma an kama direban da ke tukin, amma an rike jaruman saboda maslaha ta tsaro. Kasancewar wasu daga matasan ƙasar sun fusata musamman saboda labarin da aka yada na cewa bayan kaɗe matar da 'ya'yanta, jaruman sun ƙarasa wurin wasan da suka zo ƙasar domin shi, kuma sun gudanar da wasan, wanda wasu ke ganin hakan tamkar biris ne da halin ko in kula da lamarin da ya faru. Ko da yake bayan nan zango da Ado Gwanja sun fito sun yi bidiyo na ta'aziyya da jajantawa a halin waɗanda suka rasu, sun kuma jajantawa al'ummar ƙasar. Hakan bai sa an daina maganganu marasa daɗi a shafukan sada zumunta kan ganin rashin kyautawar jaruman ba. A jiya da shafukan sada zumunta musamman Instagram suka cika da hotunan jaruman ana taya su murnar dawowa da jajanta musu abin da ya faru, da fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba.